Aminu Idi Shuwaki. Nadiza jarumar mata aika wuce wa wannan. Na ce kira ta first lady zan yabe ta sannan. Sunana Alhaji Dauda Dan Asabe wanda aka fi sani da Headmaster Malam Barau na shirin daɗin kowa wasa farin girki. Sunana Mudassir Isyaku DTM jarumi a masana'antar Kaniwu. Sunana Rahama Muhammad wanda aka fi sani da Maman Malam Ali a shirin kwana 90. Sunana Ismail Khalil Ja'in ɗaya daga cikin masu bada umarni a Kaniwu. Ana rabo Aminu Idi Shuwaki. Shi ne ya ba mata da matasa jari na naira 500,000. Honorable Aminu Idi Shuwaki. Shi ne wanda ya raba taki ga manoma. Honorable Aminu Idi Shuwaki. Shi ne ya gina Islamiyya guda 4 a faɗin Kunci Local Government. Honorable Aminu Idi Shuwaki Mudubun Kunci. Kuma shi ne ya gina firamare guda 5 a Kunci Local Government. Mudubun Kunci. Ya gina asibitoci su ma guda 5 a cikin Kunci Local Government. Madubin Kunci shine yake bayar da magani kyauta ga mata masu juna biyu da ƙananan yara a asibitoci a faɗin Kunci Local Government. Ana rabo Aminu Idi Shuwaki. Shine ya raba mashina guda 10 ga security domin tallafawa tsaro a Kunci Local Government. Honorable Aminu Idi Shuwaki. Haka zalika har mota ya saya wa ma'aikata domin tabbatar da tsaro duk a Kunci Local Government. Honorable Aminu Idi Shuwaki. Shine wanda yake ɗaukar ɗalibai na gaba da secondary ya biya musu kuɗin makaranta, ya ɗauki nauyin karatunsu, sannan ya biya musu gidajen da za su zauna har sai sun gama karatunsu. Honorable Aminu Idi Shuwaki. Shine ya biya wa ɗalibai guda 200 kuɗin neko. Mudubin dubawar al'ummar karamar hukumar Kunci. Sannan ya ba da tallafi ga matasa guda 200 domin dogaro da kai. Wannan bawan Allah Ubangiji Allah ya zunduma shi aljanna. Mudubin Kunci. Mudubin Kunci. Ina maka fatan alkhairi. Muna maka fatan alheri. Na maka fatan alkhairi. Muna yi maka fatan alkhairi. Wannan saƙo ne daga First Lady ta ƙaramar hukumar Kunci, Hajiya Hadiza Aminu, wanda Mudassir Isyaku Dutsen ma ya ɗauki gabarar shiryawa. Allah ya idda nufi, Allah ya tabbatar da kujera.